Agence Nita. Idan kuna buƙatar ku tura kuɗaɗe ko ku karɓi kuɗi, ku tura su a Agence Nita. Nita, coordination ba da gishiri. Idan kuna so ku aika kuɗaɗenku a nan cikin ƙasa Niger ko kuma a ƙasashe na ƙetare, to ku garzayo ku zo Agence Nita. Nita akwai ta a ko'ina. Nita akwai ta a cikin unguwa ko'ina. Nita akwai ta ko'ina a cikin ƙauye. Wannan kwamɓala da an ka fitar da ita a duk ƙarshen wata, tun daga watan Nuwambar, watan Disambar har ma Janvier. A kowane wata akan iya cin kado wanda za ka samu mota da salula da kuma firigo da mashin. Domin cin wannan riba dole sai mun kasance mu aika kuɗaɗenmu a Nita. Nita alherin kowa. Sai ku zo. Pour ces nobles idéaux, debout et en avant.